Jama'a barkanku da kasancewa da gidan Hausa Novel. Danna subscribe da alamar kararrawa. Idan ba ku manta ba a shirinmu da ya gabata, mun tsaya daidai inda hango Amina da yi yasa ya koma gefe yana kallon ikon Allah. Tausayinta yayi yawa, hakan yasa yake bala'in mutunta ta kuma suke shiri. Hajiya Na'ima ce ta shigo falo inda Shasma ke gefe ita da Mairo suna kallo. Mairo, aikin kenan? Muryar da suka ji kenan, ita kuma sallamar ta kenan. Maza ki tashi ki je ki kawo min fruit mai sanyi. Jin haka yasa Shasma ta tashi ta fita falon. Don yanzu inda Sabo ta fara sabawa da halin Hajiya Na'ima. Abin da ya ba Shasma mamaki, bata ji kamshin komai ba ko mugun abu tattare da ita. Sai dai tana jin daɗin zama da Mairo sosai. Don tana koya mata abubuwa sosai da kuma abin da take kira addini. Tabbas tana jin daɗin su sosai. Ga kuma turanci duk da ba wani iyawa mai ratayi ba take kokarin koyar da ita. Hakan yasa ta sa ranta za ta yi ma Shahid magana ya koya mata shi ma nasa. A cikin littafin nan ne mai suna Wacece Shasma. Yanzu kuma shirin zai daura. Tafiya ƙauye ya zama dole. Tuni idanun Mumi suka raina fata. Sa'al da Hadid suke ɓuya bayan mahaifiyarsu don ba sa son zuwa. Hawa Alhaji, dakata ba na son shashanci. Tun yaushe rabon da na je na ga 'yan uwana, tafiya ya zama dole. Amma dadi ka san ina da mitin gobe, kuma is important for company ɗinmu. Ta ya zan bar aiki na je ƙauye? Yarfa hannu dadi ya yi. Wannan bai daman ba, tunda a business akwai asara. Don an rasa wani abu ba zai hana ka ga 'yan uwanka ba. Ganin za su ci gaba da kallon da dadi yake masu, ya sa Shahid ya ce Allah kai mu gobe. Kama ce haka, tunda lallai kai ma so kake ka je can din. Mumi ta faɗa cikin jin haushi, tashi ta daga dani din ta haura ɗakinta. Wayar ta ciro ta hau kiran Furera. Ba a ɗauki lokaci ba Furera ta amsa. Lafiya kike kira na yanzu? Ke ina lafiya bayan ga munan Alhaji ya samu a gaba. Ya dage sai mun je ƙauye kin fi kowa sanin komai. Muka je ƙauye kashi na riga ya bushe. Ya za mu yi? Ga boka ya ƙi komai akan lamarin. Ajiyar zuciya Furera ta yi. Ba mu da zaɓi, kawai ki tara komai shine abin da za mu yi. Furera ba za ki gane damuwa ta bane. Zuwa na ƙauyen nan daidai yake da rasa aure na saboda abubuwan da na aikata. Ba shakka 'yan uwansa ba za su yi shiru ba. Amma Na'ima, kin san dole ba mu da zaɓi da ya wuce ki je ɗin ko? Hakan dai suka ta zanta kansu, wanda a ƙarshe dole ta haƙura. Amma Shasma na san tare za a bar mu da ke. Don ko Shahid na so Hajiya ba za ta amince ba. Shasma dai shiru ta yi bata ce min mai rakomi ba. Don ita duk abin da aka yi da ita a gidan daidai ne. Mairo ya kwala mata kira. Ki je yana kira. Bari na je. Tashi ta amsa ta fita. Shasma ko tunaninta na kan Momi a yanzu. Don san bata yarda da ita ba. Mairo ki shirya kayan Shasma don tare da ita za mu tafi. Shiru Mairo ta yi tana kallon ƙasa. Ganin bata ce komai ba yasa ya tambaye ta. Lafiya Mairo? Lafiya. Amma kana ganin Hajiya? Wannan ba damuwarki bace, ki shirya ta kawai. Yana faɗi ya koma fat ɗin shi. Ya bar ta cike da mamakinsa. Anya Shahid ba san yarinyar nan yake ba? Sai kuma ta kama bakinta da hannunta. Ba a bakina ba. Komawa ta yi ta sanar da Shasma inda ta fara haɗa mata kayanta. Shasma na zaune abinta bata ce mata komai ba. Gyangyaɗi ne ya fara fuskar Shasma da ke zaune, inda ta ɗan fido ta tokara baya da shi. Wani wuri ne mai shegen kyau, sai furanni ga wurin ya haɗu sosai. Gudu take a cikin daji mai kyau, tana dariya inda wani saurayi ke binta. Yana ƙoƙarin kama ta tana suɓucewa. Kamar daga sama ta gaja ya bayyana sararin samaniya. Ga wani uban ƙara mai tsawa da take ji tuni wurin ya fara sauyawa. Juyawa ta yi ta ga wannan saurayin don bata ga fuskar shi ba. Tana juyawa ta ga Malik kwance cikin jini. Shasma ki taimake ni. Abin da yake faɗa yana maimaitawa kenan. Da gudu ta ƙarasa gabansa. Don ko hannunta ya yi tuni yanayinsa suka canza zuwa abin tausayi. Ihu ta tana ƙoƙarin tashi, amma sam ta kasa. Kina shiga aikinmu, ƙarfinki ya fara raguwa. Ha. Abinda abin ke faɗa kenan. Sai juye-juye take tana zufa. Mairo tashi tana girgiza ta, amma ina ga jikin nata yayi zafi rau kamar wuta. Fita Mairo ta yi ta kira Shahid don ya duba Shasma.
me ya faru kuke sauri? Shazma ba lafiya. Taɓa baki mam ta yi. Ke Mero, in maza ki zo ki man aiki, don ba don aikin ta na kawo ki nan ba. Alama Shahid ya nuna mata da ta je. Ya shiga ɗakin da Shazma ke kwance. Banda jijjiga ba abin da gadon yake yi. Ƙarasawa ya da sauri. Tana zufa tana motsa baki saboda wahalan da take sha. Can kuma ta kasa kwatar kanta. Nan za mu kulle ki inda ba ruwa sai mu ga inda aikin ki zai yi. Kai hannu Shahid yayi ya rike hannun Shazma. Take aljanin ya ihu ya bata. Hakan ya daidai da bude idanunta. Ji suka wani irin haske ya sauka a gefen gadon. Har sai da wurin ya yi alamar kuna. Wani irin zafi Shahid ya ji a hannunsa, wanda take sake ta yi gefe. Ta jima a zaune tana shakar lumfashi kafin ta koma ta kwanta. Take wani bacci mai daɗi ya kwashe ta. Shahid rasa me ke faruwa yayi, ya tashi ya koma kusa da ita. Ya kai hannunsa amma yana ɗan jin tsoro. Hannunsa har rawa yake, da ƙyar ya taɓa ta. Sai da ya tabbatar komai normal sannan ya fita. Amma abin da ya gani ke tsorata shi. Wace ce Shazma? Tambayar da ta zo mashi kenan. Sai dai ba shi da amsa. Sai dai ya ɗaura kansa alƙawari. Sai ya gano me ya same ta da abin da ke tattare da ita. Ko da mai ta dawo ta tarar da shi, ce mata ya ƙone da wani kemikal da ke cikin 'yar jakar shi. Ya juya shi ya ɗakinsa da kayan aikinsa. Ranar bai iya baccin kirki ba. Gashi yana tsoro kar ta cutar mai da 'yan gidansu. Sai dai ba zai iya tararta da wannan lamarin ba. Har sai ya gano wace ce Shazma. Me ya kawo ta? Don ya fara tantama a kanta sosai. Shazma, ki Shazma, tashi maza ki yi wanka, kun kusan kama hanya. Buɗe ido ta yi, ta ga gari ya waye. Sai a lokacin abin da ya faru daren jiya faɗo mata a rai. Tashi ta yi da sauri. Ina yake? Kallonta mai ta yi da mamaki. Wai wa kike nema? Ko Shahid? Ɗaga mata kai ta yi alamar i. Je ki yi wanka, za ki gan shi. Ko da ta yi wanka aka fito tafiya. Shahid kaura kai ya yi mata, bai son ganinta. Dafa shi Sa'al ya yi. What's up bro? Ina fa lura da yadda kake ta kaura kai. Have you two? Kai mashi duka Shahid ya yi. Don ya san halin ɗan uwansa sarai. Ya san me yake nufi. Baka da kunya ko Sa'al? Har ni yanzu kake sawa ido ko? Da ya Sa'al ya yi ya wuce yana cewa, oho, za dai mu ji. Da aka zo shiga mota, iri-iri Shahid ya ki shiga mota da Shazma. Za ta hau ya liƙe madadinsu. Sa'ad shiga mota mu je mana. Kallon cikin motar yayi yana kaura kai. Seriously with her? Murmushi man da ke front seat ta yi. Yes, baka da zaɓi tunda mai ita ma ya gudu. Hakanan suka ta mai dariya, dole ya shiga. Ya zauna can nesa da ita da yake su biyu ne kadai a baya. Mamakin Sa'ad Shazma take, saboda halayensa kaf ba irin na Shahid bane. Ga kyamar mutane kuma an ce 'yan uwa ne. Sun ɗau hanya sosai, take kallon yadda suke tafiya. Sai dai an yi nisa ta fara jin jiri. Hakan ya sa ta ɗan jingina gefen kujera, wanda daga nan bacci ya yi awon gaba da ita. Sa'al banda jin waƙoƙinsa da ya sa airfis ba abin da yake yi. Da motar ta shiga hanya mai gargada, motar na gurgura sosai. Da ta yi wani tsalle sai Shazma ta wantsulo jikinsa. Toshe hanci yayi yana kallanta. Yana son ya ture ta amma bai son taɓa ta. Jin ɗumin jikinsa ya sa ta ƙara gyara kwanciyarta a jikinsa ba tare da ta sani ba. Fuskar ta da ta ɗan buɗe ya tsura wa kallo, don tun da ta zo bai tsaya wani kalle ta ba. Kasa ɗauke idan sai kanta. Gefen sajanta ga wani irin kwantaccen gashi ta matuƙar sace shi ba tare da ta sani ba. Bai san sadda ya cire hannunsa daga hancinsa ba. Ya ɗan gyara ƙafarta yadda za ta ƙara sakewa a jikinsa. An yi tafiya mai nisa kafin Mumi ta farka, inda ta hango su ta miro ta juyo. Kake yadda wannan mayar na hawar ma kafa? Da zafin nama ya tura ta can gefe. Hakan ya sanadiyar farkawarta. Bata bi ta kansa ba, sai ma rufe fuskarta da ta yi duka. Ta ci gaba da baccinta. Hakanan ya tsanci zuciyarsa na wani irin bugu, wanda bai taɓa tsintar kansa a ciki ba. Waƙoƙin da yake ji tuni ya daina jin daɗin su, sai kallonta da yake ta famar yi. A nan za mu ɗaga ma wannan shirin aya. A madadin Hafsat Muhammad Arabi, ni Mustapha Muhammad Mustapha nake cewa ku kasance da mu a shiri na gaba.